a ce an tuwa budurwa. Mu je dai. Ke Safiya, je ka ɗakin ka. Safiya. Malam Sadiq, ashe baka manta da sunan ba. Ko da ce na san ba za ka manta abin da ya wuce ba. Tambaye ki nake me ya kawo ki gidana a daren amarci na? Na zo ne a cika zan amarci da ni ko rowa za ka mini. A'a, ni ga tambayar da nake miki me kika zo yi cikin gidana? Kin ga bana sa rashin mutunci. Inna lillahi dan kani wannan da gani ba ta yi magana ta fi tantaranci. Ba wani abu bane. Zuwa nan in gaya maka shukan da kai ya isa girbi yanzu. A'a. Safiya ban fahimci abin da kike nufi ba ko kaɗan. Gona aka girbe to ko aikin noma ya ba ta ne nake ji na ji tana cewa girbi. To shi kenan tunda baka fahimta ba. Bara in shiga cikin fahimtawa. Idan na je in ya so kaga sai ka biyo ni. Tsaya da Allah da kata da Allah. Haba Safiya. Wata magana kike faɗa wadda kwata-kwata ban fahimce ki ba ta hauka. Wani ai hauka ne. To wai sani ko haukar rai. An fa mahaukaciya ce mana in ba mahaukaciya ba ki zo mutum cikin daren amarcinsa kuma ki ce ba za a yi miki magana ba? Wai kai Sadiq a tunaninka wani karamin abu ne ya kawo ni gidan nan ko? To bara idan na fara abin da ya kawo ni zaka gane me ya kawo ni ka shiga hankalinka.